Gwamnan Kano Abba Gida Gida yana ci gaba da rushe rushe a jihar Kano akan gine-ginen da aka yi zuwa bisa ka'ida ba. Mutane suna Allah waje da rarara akan goyon bayan shugaban kasa Tinubu da ya yi akan janye tallafin man fetur. Da yawa waɗanda ake ganin an yi ba daidai ba da ake so a gyara saboda kuka da mutane suke ta yi a baya. Dandoje wanda ya fara fitowa daga ganawar da suke da shugaban kasar ya caccake sanata kwankwaso kan yadda gwamna Abba Kabir Yusuf ke rusau inda ya ce zai iya zabga tsohon mai gidan nasa Mari da sun yi kacabas a fadar shugaban kasa. Kadalika ya musanta zargin da kwankwason ya masa na cewar wuraren da aka rushe na ɗansa ne. So yi hakuri a masu tafi kotu kuma kantunan nan ba na gandoje ko ɗaya ko na ɗan gandoje ko ɗaya babu. Saboda haka su yi hakuri, Allah zai rama musu. Amma dai tsinuwa da ake wannan gwamnati kowa ya sani yanzu, tsinuwa da ake wa kwankwaso a Kano yanzu kowa ya sani. Kuma ya yi furuci ma wai za a ci gaba. Ya yi furuci wai ai alƙawarin da suka yi wa magoya baya kenan cewa an sun zo za su yi rushe rushe. Saboda haka yasa suka zo su ta rushe rushe a ciki. Akwai da yawa magoya bayan su wanda an rushe musu kantuna sannan nan suna tsinuwa. To wani ɓangaren kuma jam'iyyar APC reshen jihar Kano ta yi Allah wadda da aikin rusau da gwamnatin jam'iyyar NPP ke gudanarwa a nan Kano wanda ta bayyana a matsayin wani al'amari na tashin hankali. Mataimakin shugaban jam'iyyar Shehu Mai Gari shi ne bayyana haka wani taron manema labarai da aka gudanar a cibiyar 'yan jarida ta jihar Kano. Ya ce rushe gine-ginen da aka tanadar domin amfanin jama'ar Kano abin susa zuciya ne, inda ya kira ga 'yan kishin ƙasa da su yi addu'a kasancewar mutane sun tafka gagarumar asara ta biliyon naira a halin yanzu. Ya ƙara da cewa rusau ɗin ya gurgunta harkokin kasuwanci musamman a kasuwannin kantin kwari da ƙofar Wambai da sauran wuraren kasuwanci a nan Kano. Ta wani ɓangaren kuma sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ce batun bashi matsayin minista a gwamnatin Tinubu ta zo ne yayin ganawarsa da shugaban ƙasa. Ya bayyana haka ne ranar Juma'a jim kaɗan bayan ganawarsa da shugaban ƙasa, wanda ya ce sun tattauna kan batutuwa da suka shafi siyasa da kuma mulki. Ya ƙara da cewar a shirye yake aiki da shugaban ƙasar kasancewarsa yana da ƙwarewa da kuma dabarun samar da cigaban Najeriya. To nan kuma jama'a da dama na cigaba da sukar fitaccen mawaƙin siyasar nan Dauda da muka hutu wanda aka fi sani da Dauda Rarara saboda nuna goyon bayansa kan janye tallafin mai a wata hira da aka yi da shi a wata kafar yaɗa labarai ta zamani. Mawaƙin ya ce abinda shugaban ƙasa Tinubu ya ɗauka na janye tallafin man daidai ne, kasancewar an jima ana ruwa ƙasa tana shanyewa ba tare da ganin alfanun biyan tallafin man ba. Ni da mun bana goyon bayan wannan tallafin fitar. Ni da mun ra'ayina bana goyon bayan saboda yadda abin ya taho kuɗinmu ne ake iba, ake ɗauka ana bayarwa a sau mai a zo a sayar. Saboda haka waɗannan kuɗin ga ra'ayi mana wasu ayyukan da su. Kuma wannan doka aka yi a majalisa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa hannu. Ya soke tallafin man fetur. Shi da ya zo abin da ya faɗa shi ne ba sauran tallafin man fetur. Babu daman da ya zo babu. Saboda haka idan ma ya ce zai yanzu sai an zauna an yi doka. Ba shi ba ne ya cire. Mutane da dama dai sun soki mawaƙin kan nuna goyon bayansa da ya wajen janye tallafin man. Yayin da kuma su suka mara masa baya. Sai dai kuma fitaccen ɗan wasan barkwancin nan na Buruska ya ce rashin imani ne kaɗai zai sa mutum ya nuna goyon bayansa a kan janye tallafin man da shugaban ƙasa ya yi. Malam lita daga mai siyarwa 580, 570, 590 ya ilahi ina za a kai rayuwa malam. Wai kuma har wasu su iya goyuwa da bayan wannan tsarin na janye tallafin mai. Duk mutumin da ya koyi da bayan janye tallafin mai da aka yi wallahi bai wa 'yan ƙasar nan adalci ba, bai taimaki al'ummar ƙasar nan ba, kuma bai ji kan al'umma bai ji tausayi ba. Wannan mutumin kowane ne ba shi da imani ba shi da tausayi in har za ka ce wai wannan tallafin mai da aka janye an yi daidai. To hakan dai yana zuwa ne yayin da shugaban ƙasar Bola Tinubu ya sake kare matsayar da gwamnatin sa ɗauka ranar Juma'a inda ya bayyana cewa lokaci ya wuce da gwamnati za ta riƙa biyan wasu maƙudan kuɗaɗe ga wasu shafaffu da mai da sunan tallafin mai. Shugaban ƙasar ya bayyana haka ne yayin ganawarsa da sarakunan gargajiya ranar Juma'a a fadar sa ta Aso Rock da ke Abuja. So 'yan kasuwa ne suka ce an daina kasuwa. Kaje mana kasuwa yanzu ka je ka gani ana ciniki, waye zai zo kuma waye zai sai kaya? Yanzu idan gwamnatin shi abin nan Abba Kabir din a matsayinsa na gwamna ya zo ya ba da abakwai mai saya? Babu. Saboda in ka sai ka sai banza shi ita ma wata gwamnatin ta zo za ta rusa. Shikenan an lalata gwamnatin jihar Kano, mu muka fi kowa iya siyasa. Babu tsari, babu babba, ba dattijo, babu sanin ya kamata. An yi wa Allah laifi kuma Allah ya yafe mana barantana. Mutum ka ce kai ne za ka yi wa kanka da kanka hisabi, kai ne da kanka za ka yi wa kanka hukunci saboda kana da dama. To ka jira
akwai bayin Allah wanda na farko ba siyasa suke ba wani haya ije ya kama ya zuba kayan sa an dade wani saka shi ai ina yaron mai haya anan yake cin abinci ka hana ya cin abinci wani zuwa yake ina share share ina goggoge shagon ka hana ya cin abinci ina Allah zai baka kuma da sunan wai kana burga I no going back sai to kurushe a rushe Kano gaba ɗaya kap ba ta Musa Ilyas kwankwas ta gandujan da ake zargi ba a samo bayan ni ban gani ba in da aka faɗa din daula an ce nasa ne to ba sai a je a dauko bai duba ya ce da kamfani kaza da naka ba kuma shi ba shi da kamfanin a baya ba shi da gidan da ya ba kansa ba shi da gidan da ya ba ƴan uwansa ni ne kawai damuwa ta idan kai mai gaskiya ne yanzu da a ce kwankwasa daura ya dauko ya saka gwamnan Kano kaga wannan malami ne bai ci komai ba kaga idan ya zo ya ce sai ya rushe komai na ganduje kaga daidai yayi amma mai kashi a gindi kai gwamna ka diba kuma ka zo ka ce wai a'a wani yayi laifi da daurawa ne kaga wannan ba zan zarge shi ba to amma honorable Musa in baka manta ba irin jawaban da suke fitowa sun ce kafin su zo su karbi wannan gwamnati lokacin da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake mulki shi ma da kansa fa akwai guraren da kwankwasan nan ne yayi su domin ci gaban al'ummar jihar Kano ya ba da umarni aka rusa ga yamin guda uku suka ce ga filin parking da suka yi wani filin parking cikin gari ina ne filin parking kusa da asibitin Murtala ina ne kusa da wani filin parking me aka yi a gurin yanzu ka je ka tambayi waɗanda suke cikin kasuwar wannan shagunan da aka yi su ne muhimmai ko ka filin parking din da yake kango ana shaye-shaye ana abubuwa marasa daɗi a gurin na biyu wannan ginin ba dan Allah ya sa mai girma gwamna ya rushe an yi kasuwa a gurin ba ina so in tabbatar maka da tunin mutanen da zai ruguje ya kashe suna da yawa sai da aka dauko ƙwararru daga jami'a da sauran gurare masana suka ce wannan abin da aka yi ba daidai aka yi ba gini aka yi ba abu ne na gaggawa kuma bai dace da tashan mota ba kamata ai kasuwa domin tsakiyar kasuwa ce al'umma su ci abinci ka je yanzu kai a matsayinka na dan jarida kada ka saka san zuciya kakka tambayi dan kwankwasiya kakka tambayi dan jam'iyyar mu ta APC tambayi mutane masu hankali shin da wannan kango da aka bari ana shaye-shaye wanda tayar mota ba iya gama ta ba ta ruguje da kuma wannan shaguna da aka yi mutane suna cin abinci domin duk shago mafi karancin shago ka samu mutum uku a ciki